zo wajen sakin aure ko a wasan kwaikwayo yana da mace a gida aka ɗaura masa aure da wata ta wasan kwaikwayo wannan fa ta zama matarsa. In ya ce ya sake ta saku ta gidan ta saku. Sai mutane suke ta maganganu cewa wai yanzu inda zan ce ni ne sarki na zama sarki ta jahilci ke. Kalmar ta annabi ce alaihi salam malamin ya faɗa. Ilimi shine ka san togaciya, amma jahili kaifi ɗaya ne fur. Idan aka ce kaza sai ɗauka ba togaciya. Innamal a'malu binniyati. A komai amma annabi alsa togace abu uku. Salasun jidduhun da jiddun wa hazaluhun da jiddun. Abu uku in kai da gaske ne, in kai da wasa ma gaske ne. Saboda haka da mutane suna da hankali da tsari, da ya faɗi wannan ba za su dinga ƙalubalanta suna kawo abubuwa ba, sai su yi ƙoƙari su bincike ko a mazauninsa na malami wanda duniya ta yarda malami ne, ba zai faɗi son zuciya a cikin mutane ba. Saboda haka abinda malamin nan ya faɗa gaskiya ya faɗa, gaskiya ya faɗa daidai ne, haka annabi ce faɗa, ba magana kowa ba ce ta annabi ce alaihi salam. To ga ce wayannan abun guda uku yi sai na Umar da Karjan ya ƙara ɗaya shine ƴan tabawa. Waɗannan wato ya nuna mana mutane ba sa karatu ko san darajar malanta ba. Saboda haka mu mai da hankali mu karatu ko kuma san darajar malamai. Saboda haka a ƙarshe